malam mai tambaya ta gaba tana cewa me hukuncin shan magani ko wata na'ura don samun tazarar haihuwa? To tazarar haihuwa ko kuma dakatar da haihuwa ko jiran haihuwa zuwa wani lokaci, wannan kamar yadda na faɗa a cikin littafin adabu zifaf Sheikh Albani ya magana ga irin yadda ake yi da na abin da ake kira azulu, wanda azulu shi ma wani nau'i ne na jinkirta haihuwa. Tunda abin da ake gudu shine ka a samu ciki, shi yasa ake yin azulu. Azulu shine ba za a bari mani ya shiga cikin mahaifan mace ba domin kada ta ɗauki ciki. To ana yin wannan a zakacin annabi alaihi salatu wassalam, amma mafi yawa an fi yi ga bayi, saboda mutum yana so ka ta haihu ta zama ummu walada, sai dinga yin azalu dan da sanar da ya sai da ita, ya tashi sai da ita, kawai sai da ita dama ba ta da ciki. To sannan kuma ko a daɗin ma suna shan magunguna da yake hana ɗaukan ciki ko yake hana haihuwa ko yake hana kaza, amma musulunci da ya zo sai ya hana wannan, cewa kada mutum ya ki haihuwa saboda tsoron talauci ko saboda talaucin ko saboda wani abu na zamanin jahiliya. Amma akwai lafiya, an ka faɗi dalilai guda 9 da ke sa mace ta iya dakatar da haihuwa. Misali, tana karatu mai wahala, tana son ta zama likita, kuma in ta samu ciki zai iya karya karatun, don ta aiwa lokacin da za ta haihu ana jarrabawa mai wahala ko kuma wani kwasa-kwasai mai wahala, to za su iya yarjejeniya ita da mijinta cewa to kenan in kika haihu 1-2 kika fara karatu ko kika fara nisa za a zagata da haihuwa, in kika gama sai a dora. Ta yadda, mijin ya yadda, dama su za su haifi dan za a danno musu da karfin iyali. To akwai inda ake samun matsala a nan, shine haihuwa ko rashin haihuwa. Mazan da matan sun kasu kashi 4. Akwai namijin da yana son haihuwa, macensa tana son haihuwa, haka ba su da matsala, sai a yi ta yi ta zuwa ko 100 ne masu. Abinda ake so dai a shirya musu ilimi da tarbiyya da kula. Ko an fusakun wa ahalikum nara, ka zubo maka yaya ka ba su ba sana'a ba karatu, zama yan daba, yan kwacen waya, yan kashe-kashe, yan kala da yan daba, yan sara suka, yan kaza, yan shara. Duk waɗannan ka basu su lalace saboda sun maka yawan da ba za ka iya kula da su ba. Ko ba makasudin musulunci a cika duniya da yuyuyu ba, a'a nagartattu yake so, ko suna da yawa zama masu nagarta. Sannan abu na biyu, akwai mijin da shi baya son haihuwa, matarsa ma ba ta so. To za ka ce sun haihu dole? Dama duk ba sa so, yanzu je ta zaman su haka. In ma ɗaya suke so ma ba sa so, ya rage nasu. To na uku shine inda matar take son haihuwa, mijin baya so, to anan problem yake. Zai ta takura mata sai ta sha magani, in ma ta samu ciki ya ta wani ma sai kaurace mata. Akwai wacce tace mijinta shekara 3 bai zo gurin ta ba saboda ya hana ta haihuwa, ta ki hannu. An samu irin wannan shirya ake samun clash. Ko kuma shi mijin ne yake son haihuwa, ita ba ta so, kaga shi ma zai matsa mata sai ta haihu, ita kuma za ta ki haihuwa. To inda duk ka ji ana tambaya, ɗaya ne yake so, ɗaya baya so. Amma in duk ba sa so, ba ma mai tambayar ka. In duk suna so, ba mai tambayar ka. Amma miji ya ce baya son haihuwa, mace ta ce sai an haihu, ko mace ta ce za a haihu, miji ya ce ba za a haihu ba, to ana ake samun kilashi tsakanin miji da mata. Haka irin wannan dakatar da haihuwa ko cire abin da zai ka haihuwa gaba ɗaya shi ake gudu. A cikin Fatahil Bari mujalladi na 9 shafi na 111, Ibn Hajar yana magana kan hadisin da ya ce manisa da'a minkum alba'ata. To sai aka ce to anan wa man laysa fa alaihi bisun fa innahu lahu wija. Sai ke ka cewa wasu malamai sun ce mutum yana iya shan magani zai taskinin sha'awarsa, ma'ana ya karanta masa sha'awa ko ya kwantar masa da sha'awa. Yace amma kada ya sha maganin da zai yanke masa sha'awa gaba ɗaya, saboda tsoron kada lokacin kuma da ya zo buƙatar kuma ya zama ba shi da ita. To haka nan ba za mu ce mace kakki sha abin da zai ɗauke miki haihuwa gaba ɗaya ko ya lalata miki mahaifa. Wata ran kuma ki zo kina buƙata, ta yiwa kina da 'ya'ya 2 ne, sai Allah ya jarabce ki suka mutu. Ko kuma yanzu wani dalili ya sa kin dakatar da haihuwa, kuma gaba kina son ki haihu kuma mahaifar ta lalace. Amma wani abu ne da zai dan jinkirta haihuwa zuwa wani lokaci, ke da mijinki kun yadda ba mai matsala, kun sa hannu, to sai ku je ku yi abinku. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.